wannan shine ci gaban bidiyon da muka ce da mutum 100 yanzu za mu ƙara ce da mutum 200 a nan gaba ku zo mu je mu ga yadda ta kasance let's go. Kai tsaye na tafi kasuwar abbatuwa na je na siyo rago kamar da kuke gani aka yayyanka min aka zuba min a cikin buhu. Gashi nan kamar da kuke gani na da gida na wanke tukunya na shafa mata toka na zuba ruwa na dauko shinkafa na wanke na zo na zuba ta a wuta na wankin kayan miya na gama fibolin ɗinta na zo na tace na zuba man kuli kamar da kuke gani na zo na zuba kayan miya baking powder na juya na zo na zuba ruwan naman da muka dafa rago na sa kori na saka jan onga na zo na sa kalo food gashi nan spices ne na zuba ga magin da na daka nan na zo na saka gishiri to sai na juye miya na gashi nan na zo na sa belif dina sai na mai da shinkafa daga nan dauko albasa na yanka to fa shinkafa ta fara sai na bata wuta to nan fa shinkafa ta kai yanda nake so kai masha Allah kun gani ko nan take na zo na fara saka nama akan kowane takawe guda daya to fa abinci ya fara ready nan take muka dauka muka tafi asibitin Murtala direct kamar yadda kuke gani muka shigo wani daki na wanda